malamai manyan mutane masu da rayuwa, malamai su ne fitillu masu haskaka duniya, malamai in mun rasa su to bala'i za ya cimmu. Rabbi ya Rahmanu ya Ghaffaru kai musu gafara in sun mutu. Malamai manyan mutane masu da rayuwa, malamai su ne fitillu masu haskaka duniya, malamai in mun rasa su to bala'i za ya cimmu. Rabbi ya Rahmanu ya Ghaffaru kai musu gafara in sun mutu. Malamanmu dare da rana babu hutawa a kansu, gaskiya sai sun faɗi ko za a hallaka rayukansu. Malamanmu dare da rana babu hutawa a kansu, gaskiya sai sun faɗi ko za a hallaka rayukansu. Ƙoƙarinsu su sanya al'umma ta gane Ubangiji. Rabbi in ka amshiransu ka daɗaɗa musu lahirarsu. Malamai manyan mutane masu daɗaɗa rayuwa, malamai su ne fitillu masu haskaka duniya, malamai in mun rasa su to bala'i za ya cimmu. Rabbi ya Rahmanu ya Ghaffaru kai musu gafara in sun mutu. Malamai suke fitowa in bala'i ya rusa mu, su yi tsayin su tsayin daka ko za a nakasa lafiyarsu. Malamai suke fitowa in bala'i ya rusa mu, su yi tsayin su tsayin daka ko za a nakasa lafiyarsu. Malamai suke fitowa dan su gargadi al'umma. Rabbi taimaki malamanmu ka sauƙaƙe musu ayyukansu. Malamai manyan mutane masu daɗaɗa rayuwa. Rabbi malamanmu ya Allah kyautata duniyarsu. Rabbi in kuma sun mace ya Rabbi kyautata lahirarsu. Ya musulman duniya lalle mu rungumi maluma